Babba, dan Allah babba kai haƙuri, dan Allah babba, dan Allah kai haƙuri. Yaro ne ƙarami. Kai ka turo mu yaran ne yazo yake bar shi mutunci wa? A'a, kai ka san ba zan turo shi yayi maka haka ba, amma na yi mishi faɗa dan Allah ka yi haƙuri. Yau na gaya miki yaran nan baki fito min da shi ba sai na mai rashin mutunci. Kai shiru. Babban bakonka ne, yau ka saba ganin babban da zaka je yana kwance yau ka zauna akan ruwan cikin shi. Babba dan Allah ka yi haƙuri. Babu wannan, ba wannan magana ki daina ma burkuna. Kawai yayi rashin mutunci zai gidan nan. Yau a gidan nan me hana ni? Muje tashi kaga wannan tabaryar? Kaga wannan tabaryar yau sai na fasa maka kai da ita. Muje daki ba ma zan yi a waje ba saboda muje daki ni da kai ne yau ba za ka samu ciwon zuciya ba. Mado wai ba kiranka nake yi ba? Mado koma kai kwanciyarka ba magana nake da kai ba za ka zo ka tafi makaranta ba? Yaro in dai maganan makaranta ne ka ringa ɓata rai kenan? In dai maganan makaranta ne ka ringa ɓata rai kenan ba ka son zuwa makaranta to sai ka je ansa maza wuce Allah dawo da kai lafiya. Amma da yawo ne ka fi kowa? Yaro in dai aka ce makaranta shi kenan ya dinga ɓata rai, amma da je ka gonan wancan ne ciro kara kai Mado Allah ya shirye ka kullum sai na yi surutu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم wai ina kake kallo ne kai ana gaya ma karatu kai kana kallon wani waje ina hankalin kai ke duba to iza yawa zilzila zillaradu yawa zilzalaha yawa ga shi ba kallon ne ma ja'in yaro kai kaga ja'iri ja'in yaro kai kuma ce kuma bai sai ka zo ka nike kaga ja'iri kai karatu a karanta Lafiya ka shigo cikin gida ba ko sallama kana ta wani ɓaɓɓata rai? Zo. Mu gani? Kai. A ina ka ji wannan ciwon? Malam. Malam? Ba abin da na mai. A baya za a yi ba kai komai ba malam ya bige ka yanzu haka wani rashin jin naka ka je kai. Gaskiya sai na rama. Kuma da kake ce min sai ka rama da me za ka rama? Dukan malam za ka je ka yi? Da kai nake magana. Kullum wai sai ta ce ne wanda gaskiya ya kullum kenan. Haka ne abu. Goyi bayan ka kayi ba daidai ba. Shi kenan sai in goyi bayan ka. Me yasa baka jin magana ne wai kai Mado? Allah Ubangiji ka shirya min yaron nan. Allah ka shirya min yaron nan ka shirya al'umman musulmi baki daya. Kenan kullum Mado. Kullum daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan Allah ka shirya. Wa min al-ajaibi ujubun man huwa jahilun yawma tawa mutasaffilun aw Jabaru! Kana ina? Ye? Jabaru! Wai! Jabaru ne? Kaga ja'iri? In ka zo
in ma mura kake ne kace mun mura kake dan ba kwala uba zo nan yau kana ina ye yau kun ga rike da kyau ka ji ko ka rike da kyau ka kai mata kukume a dashi ka ji ko yau ka je ka ce da zubin yau da zubin gobe da na jibi an huta ka rike da kyau dan ba kwala uba alƙwaran karka je ka zuban min da kuɗi Allah kankanci ya hau kanka yawa mata ka dawo rana yake ka so kuli dan ba kwala uba ka je ka ce fan biyu da 10 ta bata to alƙwaran wannan ba zan yadda ba a'a ka jafan jafa'i haba ita kuma ta kuku alƙwaran kiran da kwata ta zo Allahu akbar ya Allah la yanta hani ai Jafar har ka dawo iri ya zaka gargaran ka dauka ko yanzu na fito daga gida baba yanzu kai me kar ka bai da ni shaka take wana ye kar kai maganta fulfula da dukiya yanzu ne tura ka wajen ta kuma da shi ka zo ka ce kai ka fita daga cikin gida ye kaga na wala sana da ya ai inna lillahi wa inna ilaihi to shikenan wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un alquran wato ita asara ba da lokaci take wannan wallahi ya tungulta ni wallahi ya tungulta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata yana ina ye larai ina Jafarin yake ye yo ai asara fetare alquran asara fetare me ya faru ina yake fito da shi inda wannan haru dan bakwala uba yau ai ya tungulta ni yana ina malam lafiya ai ka ji irin ta ba ka da hakuri malam lafiya ina magana lafiya ye a na je dan abin da nake dan kukutawa ye na kirga kas hakan na kirga kuɗi aje a kai man aje ai man zai ban adashi yaran na kira shi wa ashe kai la ilaha illallah asara sai tare alquran asara sai tare to kan wannan ne ka to kake to wannan hakika kawai wai ashe wani ne lallabo zo man surun bahana anya ba wake bace Allah ina da bace Allah alhakina ne kullum in kana bara sai ka zauna a kofar gida idan ne magana sai ka ce ai Allah bai bada ba to gashi na yau Allah ya kama ka alhakina ne lalle dishi kashi kan mutunci ya kare kan kuma ta a lokacin da aka kawo ki gidan nan lare sai an kama ki fa an daure ki saboda kada iska ta tafi da ke irin iska bazara din nan yanzu kin ga kin shigo gidana kin yi bulbul da ke shikenan kuma an zama abin goran ta mu kwantar da hankalin ka ai hakuri na ne ya ja maka idan da ina biya ta saka ai ba zan yi wannan kibar ba kuma da kake cewa na ka daga rumbuna maka sata menene a cikin rumbun me amfanin shi an noma ba dan a saka noma ba to shine ran nan na sa ku ringa na daga ne na daga waje da min gero na je sakwa wannan fito man da fito man mana za ka kashe mana mana saka musu da kale shi kashe dan bakwala uwa ai dana ne ko ina kashe ba ni kada na yi ma hukunci ba kwantar da hankalin ka me kake to na ki yana ina alƙon kake hakiki ta wannan fa yaron makota ne aka aiko shi an san rariya kice na zo in yi aika ai da mutum bai da hakuri dai ta kamar shi da man jin kunya ya za a yanzu in uban shi ya ga abin da kai mai zai ji daɗi ne kada a ce a madudi ne dan makwabta a madudi ne kuwa ka kama shi da duka saboda rashin hakuri irin naka inna lillahi wa inna ilaihi lare ina jin ka baba hakura ne ba fito min da Jafaru an gwani fito min da ina fito min da ta himma salamu alaikum wala kai lafiya dai mace ta aike ni to da daga nan to ta shi ba himma ayi karatu da Allah ayi karatu أنا ولي قباه إلا سباني إلا بالله ولله ملك السماوات والأرض إنما يقول له كن فيكون تا كاي
kai dan tillimbo ga ina kwance ta karatu ta ya ko ta ta ya tijo salamu alaikum ina ga salamu alaikum ya gida ya al'amura ya almajirai alhamdulillah ana fama alhamdulillah madalla mu ce to madalla Allah ƙara sura Allah ƙara sura lafiya a tashi lafiya alhamdulillah ta kun karatu kai ta a fara karatu mana. Malam me ke faruwa ne haka? Malam me yake faruwa ne? Ka gaya min mana wa za ka ga an baka gaya min ba. Ke bane. Banni kyau. Wallahi banni kawai. Banni kawai. Me ya samu malam? Banni dake. Malam dan Allah ka gaya min abin da yake faruwa. Banni kawai inji. Malam me ya faru da Allah? Malam ka gaya min ji abin da yake faruwa da Allah ko hankali na kwanta me ya same ka? Ki bari kawai aka ce miki. Mama. Kai, me ya faru jiya a makaranta? Wallahi malam ba ni bane mado ne. Ya? To. Abin da ya min kenan? Je ka abinka. Banni da shi. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, ina zuwa. Malam ina wuni? Sannu dai lafiya kalau. Ina gajiya. Lafiya. Ya karatu. Alhamdulillah. Madalla. Malam lafiya? Amanar da kika danka mu. Ita ce yanzu na zo in baki kayan ki amanarki. Na riƙe amana tsakani da Allah kin bar amana tsakani da Allah. Haka ne. To alhamdulillah. Saboda haka mado ga shi nan amana marayan Allah in riƙe ka. Amma abin da zai min mado shine wannan. Malam ban gane ba me ya faru? Ya fi ƙarfi na. Wallahi mado ya fi ƙarfi na. Dan Allah malam kai haƙuri. A'a ba zance haƙuri ba ne. Malam me ya faru dan Allah? Yanzu tsakaninmu da mado ya ɗauki karara isa min a baya in yi ta susa kwarcak nan baya na kamar zai yage. Dan Allah malam ka yi haƙuri. A'a. Ka yi haƙuri malam yaro ne zan mishi faɗa. Ba ko ni na yi kenan. Shi kenan yanzu mado duk inda na sa ka sai ka je ka jawo mun magana ko ina shi kenan Allah ubangiji ka shirya mu.
Allah ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri, haba. Lafiya hakun bani tsoro. Yau kowa ya uban ka garin nan wallahi tana ga gatanka. Ni na kawo iskanci kimi ko Dan Allah dan Annabi malam ka ya haƙuri. yau zaka kare kin ji a garin nan tunda ya tabo ni. Yaron ne maraya ne. Ina rona da maraicin sa. Zai ga kare maraya. Ni za ka kawo iskanci a garin nan. Waye kai? Dan gidan uban waye kai? Dan Allah malam ka ya haƙuri, eh? Ka ya haƙuri. Ba za ka hakura ba. To. Na jin hakura da. Malam ta. Zo, ina kake mato ka zo. Ka zo. Wallahi yau za ka gamu da ni. Yau za ka gamu da ni a cikin gidan. Salamu alaikum, mutan gidan ko ba sa nan ne? Salamu alaikum. La, ayya, sannu dai, yawwa, sannu. Yawwa. Ina tafi ta gani da rana fatsi ko? Bismillahir rahmanir rahim. Ina ta sallama. Na wuni. Lafiya kalau. Ya baba. Lafiya kalau wallahi. Kowa lafiya. Lafiya. Gwagwa lafiya. Ina mai gidan nawa tukuna. Mai gidan naki yana wurin wasa. Gwaggo mai gidan nan naki baya jin magana kwata-kwata. Kullum a cikin gidan nan sai an kawo min karar shi. Kullum sai an kawo min karar shi. To kin ga abin da nake so da ke. Ki ci gaba da addu'a. Ki kuma sa a dinga rubuta masa la haula ina sha maganin baki. Duk yaro sai yayi fitina. In ya girma sai ai kamar bai yi ba. Yarinta ce. In Allah da zai daina. La haulan nan a ci gaba da rubutawa ina sha maganin baki ce. In an san bakin wani ba a san bakin wani ba. Kullum cikin addu'an nan nake gwaggwa dare da rana safe da yamma ba na gajiya in dai akan shi ne. Ni ma zan taya ku. To gwaggo. Kuma abin da ya kawo ni babanki ne ice yana son ya ganki. To lafiya? Gwaggo lafiya? Lafiya kalau wallahi lafiya kalau. Allah ya kai. Kin ga irin ta ko? Zai karya mun wuya. Daga ina haka? Daga ina? Makaranta. Wani makaranta? Makaranta ne zai je yaron na ya dawo yana fara'a? Makaranta? Ai gwaggo daga wajen wasa yake. To ai daga makaranta ne wuce wasa. Tunda kika ga ina magana ka tsare ni da ido dan Allah. Ci gaba da addu'a. Kuma idan na je zan gaya wa shi baban naki shi ma ya taya mu da addu'a. Ni ma zan yi addu'a Allah ya shirye shi. Ban da zuciya ba na son ane ma yaro faɗa ana zuciya ane masa maganganu marasa daɗi. Duk abin da yake ce Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka shi kenan. Shirin addinin musulunci. Amma addu'an nan gwagwa kullum ina yin ta dare da rana safe da yamma ba na gajiya. To ki ci gaba da yi. Yawwa. Ka tashi ka je ka ɗauki abinci ka ci kuma kar ka ɓata min abinci. Insha Allah gobe da safe zan zo ki ce ma baba da safe in Allah ya yarda zan zo. To. Sai da gida ba. Yaro dan albaka to gashi ni ban ga rashin jin ba. Ai gwagwa ba za ki gani ba dan ya ganki ne yake wannan. Ya taho a guje zai ballan wuya. To da kina gidan nan ne da kin gani da idan ki zaki ce da gaske nake ni. To shikenan ya dawo hannuna. Ai gara ma ni ya je hannun naki. To Allah ba mu alheri. Amin gwagwa ki dai. Yawwa Sannu mama. Yawwa sannu kan. Ina wunin ku. Lafiya kalau. Ina gajiya. Ba gajiya. Ya su baba. Lafiya kalau. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dama ana ce miki ya je masallaci. Sannu da zuwa baba. Yawwa. Ina wuni baba. Ina gajiya. Na karaso baba. Wato abin da ya sa nasa aka kira min ke shi ne saboda zaman kadaici. Kin ga ke gaskiya mace ce. Bayan haka har yanzu baki wuce a gaya miki gaskiya ba. Kuma har yanzu ba baki wuce aure ba. Ya kamata ki fahimta wannan zaman bai tsari ba ko kaɗai. Baba wannan yaron na Madu akwai shi da fitina. Tsoro nake kada in je in yi aure ya firgita min miji baba shi yasa. To ki kawo shi nan. Mu za mu iya rike shi. Shikenan
to abin da ya kamata ba wani matsala tun da gashi ta ce a dawo da shi na, to a kawo shi nan mun ga yadda za mu yi da shi. Shikenan ba komai baba, zan kawo shi insha Allah. Allah miki albarka. Amin. Allah miki albarka. Allah miki albarka. Amin. Abinci ka tankwashe kafa, ka tankwashe kafa, duk abin da ake koya maka a makaranta ba ka ji. Kuma kaka zuzzubar min a ƙasa. Yau da gobe dai in Allah ya yarda za ka shirya kayan ka mu je in kai ka wajen su gwaggo. Ma. Na'am. Idan na je can gidan zama zan? A can za ka zauna. Baba ma ya ce idan ka je za a sa ka a makarantar boko. Makarantar boko? Makarantar boko. Zauna ka ci abinci, zauna ka ci abinci. Ni na ƙoshi. A'a zauna ka ci abinci ba dai ni na gaya ma na ce za mu je ba, zauna ka ci abinci da ka ƙoshi za mu je. Sora kuma idan muka je aka kai ka can ka je ka ringa ɗaukowa mama magana. Ka san halin dai baba baya son wasa zane ka zai yi ba ruwana. Ai na gaya miki na daina rashin ji. To Allah ya sa. Kuma za a kai ni boko. In koyi spoon tukunya. To ka gani ko ni dai na gaya maka ka natsi kaji. Shikenan in ka gama cin abincin ka kawo min kwanuka cikin ɗaki saboda waɗannan kajin da zabi ba sa bari in ka je ka ɗibo min ruwa na fito da su in wanke. Tsakanin ɗan adam da kuɗi, ku duba tsakanin ɗan adam da kuɗi. Tsakanin ɗan adam da kuɗi, ku duba tsakanin ɗan adam. Marka, lafiya lau, lafiya lau, wallahi, lafiya lau. Ina mutumin? Mutumin ana ɗan tsinke ai madocin wajen su baba na kai shi ɗan tsinke ni ma in samu dai in huta. Ɗan tsinke? Yana ɗan tsinke. Kice giri ne na ɗan tsinke. Yana can. Za su sha inji. Sai dai a taya ni da addu'a. Sai dai a taya ni da addu'a. Za su sha shi kan. Mado kenan. To na tafi babba. To na ce ba? To ba komai dai sai na zo zan zo. Hauwa. Tsakanin ɗan adam da kuɗi. Babba? Malama kawo. Yawwa, Jafaru. Malaka koma kaji ko? Idan an gama girkin nan sai ka zo ka gaya mu. Sai mu koma gida kaji. Yawwa. Babba? Kai dai nan? Ni ne nan. Ta zai ka bani ɗan haba. Ga wuri zauna. Haba. Ai wani jawabi da ya tukunna, wani jawabi na ji kana yi da tukunna. To. Cewa na ji ka ce in an sauke sanwa a kira ka ba wai a kawo ba. To. To a kake so ai? Nyam. Ya kake so ai? Allah ya sitar da ka ya baka abincin ka kawo nan mu yi wa shagale walle mu ci abincin sai ka ci wai a kira ka koma gida ka ci abincin ka kaɗai nan ka zo ka bar mu da hamma. Lalle babba ban taɓa sani ba kai ma alƙur'an ya kai ba ma awai igiya ba ne kai ana ruwa ya ci maka ne kai kana ganga ta jike saboda Allah kai baka san abin da ake ciki ba yanzu yaushe da banda ya shiga binni bara amma Allah yan ka zaka ni so sa mana ido Allah sai wanke albishirinka ai gwamnati ta yi daidai gwamnati ta bi tsari na addinin musulunci shi yasa ta ce an hana bara addini ne hana bara ai kuma gwamnati ta yi daidai hana ku bara Allahu akbar mai addinin zamani kuma wannan ba zai hana in ka san wa in ci ba. To babba anya ka za abin da ake ciki kuwa wato ashe kai wato zaton da nake yi kana kaunata wato ashe a baki annabi Musa ne a zuciyar Fir'auna baka kaunata ko dan na ci abincin gidanka yau ma ka kuma kana murna da hana bara da ake ba kaga malama kawo ka bar wannan magana kawai tunda na fuskanci kawai so kake mu ɗebo ta da kai a bar wannan magana kawai abin ai bata kai ga haka ba ko kuwa in Allah ya ma ka kusa daina gani na yau da ma ya ba ganin ka nake ba kai ke gani na ka kusa daina jin murya ta dan kwanan nan zan yi kuɗi to Allah ya akai ba da labari wani babba ya akai karin baka sa da azzare a'a
ai ni kala ni inda je magana kuɗi ba ka gane ko wato da sai ga na kulla mu'amala da mawadaci auren jari zai kai auren jari zai ina ka samu zan taɓe ɗaya budura na samu budura kuma fara mai fara aniya to zawara to ba jawara ai kai ba ɗan da ɗaya kawai to wace ce wannan to dan sani a hanyar zuwa gida babba ye babba ashe yana ka miƙe muna labari muna abin nan yana maka na labari ye ai ga dan ari sai fanna ko kuma dan ana ganin mu dun kundurin makafi ba ma gani sai arena mana hankali inda muka ce muna so a sai kuma ka je ka kurdada ka sadada ka zo ka ce kana so wallahi baka nuna ma hanyar gida kai za ta kuna malama kawo wai ban gane abin da kake faɗa ba na ji ka da ke nan na ji dan dace an ya baka taba min matsalar ma ba kuwa alƙawarin ba zan yadda ba to ni ban gane ba ka ga min me ina ka dosa tukunna ban san ina ka dosa ba inda ka dosa can da nufa Allah ina markar yo kazanci ai billahi allazi sai da sabon rana to ne ka san ba fulata ni bane da zamu yi shaɗi don haka ni ina tabbatar maka a wannan sabga sai dai mu kokowa da kai na dan ce kana nan wai ka wani ruguda da kai ka mu zubin birkiloli alƙawarin ma tsoron ka da jama'a da baka ji mana ka dan taba ka ji wallahi shan bata kana Allah nace ka dan taba ka ji ko kana da magana ne malama kahu kaga babba da Allah kana da makahu kana da magana ne wallahi ba na rigima yau wace rana jagorancin kai ka kwace masa da nace sai in kwace masa ya hakuri tuba da kai da wasa rike ba kai baka san wargi ba ashe kai ne fir aunan ma wasa da karfa ba daɗi alƙur'ani to me kace ban kokara ta ka hakura ka bar mun masanda ka sani albishirin nace ka hakura ka bar mun ko sakin aure ne in aka yi mutum karfa abin fa bai yiwu ba ka bari in bari cikin sanda din zuciya ta ka hakura ko baka hakura ba sai na ɗiba ka na zuba ka da kasa to ya san na dangana banza ci na ji ka da baran zaka ce da ita alƙur'an nace da baran zaka ce da ita alƙur'an baka isa ba Allah da girma da zaka ce da ita kaga ba nan ne hanje gidanka ba kai wallahi kauce wallahi nan mama alƙur'an nan mama la ilaha illa Allah dan amina ka zo da kanka je ka wannan mutum ne hanje gidan naka ba nan zaka yi idan fada rabi ba da ina ruwanka da ni ye to mado yanzu dai ka nufi ka san malam shi baya son wasa wai malam kuma to malam mai gidan nan assalamu alaikum to yau manyan baki ne da mu a gidan nan haka tun yamma ya zo har na tura shi na ce ije gurinka kasuwa sai ice a'a a bari sai ka zo Allah sarki cewa na yi bari je kasuwa sai na fasa kuma na ce ka zo ka same na gidan kai gaskiya gashi kuma Allah ya kawo ni na zo na iske ka mata cewa tana gaishe ka to ina amsa tana lafiya ko lafiya kana to kuma ya magana makaranta da kace haka zan makaranta kuma mala gaskiya ni ne nace ta gaya masa in yazo zan sa shi a makarantar boko amma fa sai ya nutsu to ai shi kenan kuma na shirye ina jin magana to Allah ya sa haka ne Allah ya ƙara shiryawa Allah ya shirya Allah ya sa haka ne Allah ya sa haka ne Allah ya taimaka ci da gaba dai da addu'a Allah ya sa Allah ya sa haka ne Ya haka? Me wannan rai? Bayan na riga da na faɗa maka tun safe babu gishiri a gidan nan? Yanzu Rabu saboda tsawon wulakanci dan babu gishiri shine zaki kawo danyen taliya da kayan miya? Wannan ai wulakanci ne. A'a,
tsaya. To ni ko a gidanmu ba a min tsawa. Ya za ka dinga min hayaniya? A gidanmu ma ba a min tsawa. Idan ka matsa min kuma zan kama gabana. Za ki kama gabanki? To ki tafi gidan nan kuma idan baki da hankali. Tafi nono fari. Rabi? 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 Gyara. Daga an yi abu kawai shi kenan sai ki saurari abin da zan dinga gami. Kai tsaya da Allah. Ita ce za ta saurare ka koko kai ne za ka saurare mu. Allah baka nasara ni da kunne na naji ya zagi ubanta. Ni kai na naji. Kana binta kana danna mata zagi. Ni na rantsi da Allah ranka yade ban zage ta ba. Wallahi ban zage ta ba. Ke tsakani da Allah na zage ki. Wallahi ranka ya daɗe babu irin zagin da bai mun ba. Yaron malam ke yanzu ka ji zagi yaron malam. Wace ce wannan? Me ya haɗa ka da ita? Ranka yade mata ta ce. Ana ta magana ake duba martabar mata ana karrama su. Kai kaki ka bijire. So yake da sun sha kwana. Ya rufe ta da ita. Ba ga hannunsa a dunkule ba? Ina shan kwana zai kafa ta. Zai kafe ta da nauyi. Kai ba ka da tarbiyya. Ni? Rabi ki faɗi gaskiya tsakanin ki da Allah. Ke wuce ki tafi. Same na fada. Wannan matsalar sai mun magance. Wannan matsalar sai mun magance. Wallahi sai ne wa tuka hanci. Ya zage ta. Ya zage ta. Rashin kunya ce. Kai baka da kunya. Mai gari ya ce ku same shi a fada. Ku same ni a fada. Gyara. Same ni a fada. Gyara. Kai irin wannan. Gyara ruwa ta irin wannan masu kaifin hankali. Ka dage sai ka wulakanta ƴaƴa mata. To ku same ni a fada. San tsoron ka yade. Wannan matsalar ya ai gyararriya ce wallahi gyararriya ce gyara kintsi kaga an ta sa wannan kaga ga ta cikin gyauto kuma wannan atamfar ta ta mai kyan azaburi jaka ce ya dage sai ya wulakanta ku zabe da fada gani ko kin ga yanzu abin da kika jawo sai ki wuce mu dan yaro kai ne dan yaro ko ina so ka gaya mun a wannan garin waye ya baka dama don ka auri mace ka sako ta a gaba kana tafiya kana danna wa iyayen ta zagi ka gaya mana waye baka wannan dama gaskiya ranka yadda Allah ya sani ni ba ban zage ta to kuma ga ta nan ni na zage ki ni ban zage ta ba dan yaro ƙarya zami ma kenan zami ma ƙarya mu mun ji da kunnan mu to dan yaro wannan aure na raba auren ku da wannan baiwar Allah ranka daɗe ai ka san shi ɗan gidan mai iya magana ne saboda haka ka ji abin da mai gari yake gaya ma kar Allah ya sa mai saboda na ga alama ba ka da hankali bai ishe ka ba shi kuma zaman aure na mai hankali ne kuma zan idan na ta yi ki shiga gida nan gidan za ki shiga tashi ki shiga gida kuma kana da wata magana kai ta saku fa tashi ki ta saku ai ba za ka gane ka zo mace kamar wannan Allah ya baka mace kamar wannan tsaleliya har ka sata gaba kana danna mata zaki to na raba auren ku wallahi na raba kuma ta sau sai hakuri idan da wata magana na ji daga baya a nemi wata shari'a fa ba haka tace ba faran kai bai mu ne shari'ar babu wata shari'a da za ta yi wata magana bayan tamu wannan haka shine kawai ni ba shari'a ko nake magana shikenan ni zan je gaba gaskiya kuma zan kai gaba kada fa ka za ka kai gaba wallahi ba yi mun adalci to shikenan Allah ya baka iko ka kai gaba ina ne